Duk wanda ya san Rahama Sadau ya san ina yin hotuna lokuta in ɗaura akan social media. So kuma in na posting wannan hotuna akasari ba na komawa in fara duba comment me ake cewa. Ina ɗan yi kaɗan in responding ma mutane amma wani ba na yi. So in ka duba da wannan hoton dalilin da ya sa ma yawancin comments in ban gani ba, na yi posting ɗin shi da daddare na tafi. Na yi bacci na, sai da safe ina tashi na ci karo da comment kusan 10,000. Ban san me ke faruwa ba. So a haka sai wani ya turo min da wannan saƙon da ya sa ake cece-kuce na ɓatanci da aka yi. To ina ganin wannan sai na san cewa to wannan karan posting hoto ya ɗauki wani dimension. Saboda inda da ne in ana comment ba zai dame ni ba, amma wannan personally ni ya taɓa ni. Ina ganin wannan na tashi na je na cire hoto daga kan Twitter saboda a Twitter aka yi shi. Daga baya da na cire, tun kafin in cire mutane sun riga sun ɗauka. An fara turawa ana turawa. So sai na ga cewa ya dace a ce in fito in ba ma mutanen gari haƙuri, saboda wannan haushin da nake ji na cin mutunci da shi wannan yamin, duk wani musulmin ƙwarai zai ji wannan haushi. Sai na fito na ba jama'a haƙuri na kuma nisanta kaina da wannan comment da wannan yayi. Ya dame ni saboda ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ma suke nesa da ni ina yaƙi a kansu saboda sun taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina magana ne akan Faransa. Na fito na yi tweeting, na yi zage-zage, na yi posting na Instagram saboda na ji haushi a matsayina na cikakkiyar musulma. Yau sai wani ya zo ƙasan kan hotona, abin da ya sa kenan kawai na ji ban ji daɗin abin da ya faru ba. Na yi nadama, na ji haushi, dalilin ma da yasa na cire shi kenan gaba ɗaya. Inda a ce random comment ne da mutane za su yi Rahama ki kaza, Rahama kin yi kaza, ba zai dame ni ba. Amma manzon Allah ake magana sallallahu alaihi wasallam. So abin da ya ƙara ɓata min rai kenan. Duk abin da ya same ni na yarda da cewa a haka ni tawa ƙaddaran take zuwa. Kowa da irin yadda abin da yake samun shi, kuma da irin abin da Allah yake ɗaura mishi. Ni nawa sai ta zo a haka. Ina jin haushi saboda duk wani mai hankali idan ya zauna ya kalli wannan abin zai gane cewa ni asali ma abin tausayi ne. Me dalili? Shine abu ne fa da ya faru da ban ma sani ba. Ƙila ma waɗanda suke maganan sun riga ni gani, amma suka ji ba za su kira ni ba, gara su bari a fara magana a kai. So ni me nawa a ciki? Me nawa a ciki in the sense that ni ma haushe yake bani. Shin mutum ba zai zauna ya fara tunanin wai ya Rahama take ji ba a matsayin